Yesu ba Allah bane, Yesu ba ɗan Allah bane, Allah shi ba mutum. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a barkanmu da wannan lokaci a wannan fage mai albarka da muke bayyana gaskiya musamman a cikin addinin Kiristanci da Musulunci. Yau za mu magana ne akan yanayi da ɗan uwa Malam Yusuf Umar ya samu kansa a wancan lokaci bayan ya shiga addinin Kiristanci. Kamar yadda na fahimta kuma ya tabbatar, ya shiga wancan addini ne shi yana neman gaskiya. Gaskiya yake nema tunda ya yi karatun Ƙur'ani amma bai karanta littafai ba, saboda haka bai san addinin Musulunci sosai ba. Shi yasa da Ƙur'ani ma aka dinga yaudararsa ana jansa har ya koma wancan addini. To a cikin wancan addini ya yi ƙarfi matuƙa, don har ya zama yana zuwa ƙasashen duniya da sauran Kiristoci ana zama ana yin mitin, kuma a wasu rubuce-rubuce ma na Bible in za a canja ko a fassara akan nemi shawararsa tabbas. Sannan akwai center da yake da ita inda yake wato bishara, yana ƙara isar da iya gaskiyar da ya san a kanta yake a wancan lokaci, yake yaɗa ta, ana kawo mutane, yana training ɗinsu, kuma yana haɗuwa da manya-manyan mutane wanda suke taimakawa aikin. To za mu ji daga bakinsa wa'annan bayanai kamar yadda na zano su. Malam Yusuf, kamar lokacin da kake wannan addini, farko na san an karantar da kai, ko kuma an ɗau nauyinka ka je wata ƙasa ka karanci wasu abubuwa, wanda akwai audio da na ji kana yin larabci ma, akwai mai jama baki shi ma yana yin larabci kuma yana karanto Bible da larabci, duk da dai shi Bible ba da larabci aka saukar da shi ba. To menene wato hikimar hakan, ko kuma menene dalilin haka? A zahiri wato ba na je wata ƙasa bane na yi karatu. Na'am. Kamar yadda kai bayani. Na'am. Farko mun yi karatu ne a nan jihar Plateau. Na'am. Ƙarƙashin ma'aikatu ministrori waɗanda muka samu lissafin shiga wurinsu. Na'am. Wato daga nan kuma muka ɗora fahimtar da muka samu na gane cewa hanyar ceto ta wajen almasihu, sai muka ci gaba da wa'azin almasihu domin kamar yadda kai bayani da fari, dama mu Qur'ani muka karanta. Hakika haka ne, kuma duk in ka saurari bayanai na duka ko a can wa'azi da Qur'ani nake ba da hujja. Domin Qur'ani ne dama muka sani, shi muka tsaya a kai. Kuma akwai dama waɗanda ƴan uwanmu da dama waɗanda har yanzu ake ce da su masu Qur'ani yau, waɗanda za ka ga su ba sa taɓa littattafai sai dai Qur'ani kawai. To dama kuma idan haka ne, su kuma missionaries din wannan Kirista da daman su sun karanta Alƙur'ani don su ma. So za su iya nuna maka wasu ayoyi wanda in ba a cikin hadisai ba, ba za ka iya samun ma'anar fassarar su ba daga cikin Qur'ani da kyau. So ta nan ne muka samu ƙarin ganewa da yadda har za mu iya yi wa musulmi wa'azi da Alƙur'aninsa da kuma harshen larabci ya kuma gane. Sannan kuma akwai waɗansu diocese din wanda suna karanta tsangayu haka, ko kuma ministrori wanda su suna da ƙwararren da ya iya larabcin, ko ya je Egypt, tunda ana tura waɗansu ma Egypt sai yi karatu, ko ya je ya yi karatu a can ya dawo, sa'annan shi kuma yana koyar da larabcin a nan a Najeriya. Kiristoci da dama sun iya larabci, za su iya ma wa'azi da larabci, kamar misali waɗanda suka mai da hankali a kan su yi wa masallata ko kuma musulmai wa'azi. So wannan shi ne takaice ni ma abin da na yi kenan. Kuma daga ciki Allah ya bani ɗaukaka da kuma naciya da na sa don na karanta littafi sau 15. Shi Bible ɗin littattafai 66 na sai da na haddasa sau 15, ko kuma ce na yi zukunsu je in dawo cikin wata 9, wanda ban taɓa fita na je wani guri ba. Ina zaune ne a cikin gida, akwai wanda sun ɗauki responsibility na abinci da rashin lafiya ko wani abu ya taso dai haka, Allah ya tsare ba rashin lafiyar ba.
amma abin da za a ci a sha da sauransu duka an keɓe mun. Na yi wata 9 balle ko waje ba ina karanta Bible daga Genesis zuwa Revelation har sau 15 cikin wata 9. Na'am. So wannan ya bani karfin gwiwa yadda duk wata aya da ka faɗa inda tana cikin littafi ko wani tarihi ko wani labari in dai a Bible din ne insha Allah zan ga ma inda yake. So daga nan ne kuma Allah ya ci gaba da morata cikin wannan hidima ta kirawo mutane zuwa ga addinin Kiristanci. To, akwai abubuwa kamar senta da ka samu inda kake da iyalinka aka ɗau nauyin karatunsu da motoci da kake hawa da kuma wato yadda ake tafi da santa ɗin nan tunda ana yi musu abinci mutane bodin ne ba zuwa suke su dawo ba. Aka samo mutum mai ɗan raunin fahimta na addini aka yi mara wa'azi ya ga zai iya sai ya zo wani ma watakila za a ba shi kuɗi ya shigo. Sosai a zahiri ba mu cika amfani da kuɗi ba mu ɓangaren mu saboda sashen mishin mu da karanta ana amfani da magungunan asibiti a ƙauyuka ana ba su magani sai kuma kafin kai ka ga likita sai ka zo ka ga mai wa'azi sannan sai shi mai wa'azi ya maka ɗayan tambayoyi me yake damun ka faɗa mishi rashin lafiyar ka sannan ka gaya mishi rashin lafiyar ka sai shi kuma ya baka labari ko ka taɓa sanin wani mai suna Nasiru mai ceton duniya in ka ce baka sani ba ya dan baka labari kana so ka karbe shi in ka ce to sai akwai takardar da dama ka baka sai sign cewa wannan akwai wanda zai nuna cewa ya take cewa ka karbi ceto ko baka karba ba akwai wanda zai take baka yarda ba sannan sai ka je ga likita kuma ka nuna mashi shi likita in ya gani ya san ko ka gamsu da bayanin da wancan malamin Kirista ya maka. Na'am. So irin yadda muke wa'azi kenan a ƙauyuka haka. Na'am. Ko kuma wanda muke bin malamai gidajen su kuma mu tattauna da su domin a mori Qur'ani idan yana da mai amfani da hadisi ne to yawanci ba za ku samu kanshi ba saboda kowace aya ce ba haka malamai suka fassara ta ba. Ga yadda malamai suka fassara amma an kai sa'a ka samu irin namu ne wanda shi ma Qur'ani ne kawai za a kai sai ya zama da sauki sai rinjaya. Na'am. To batun santa kuma waɗansu ne waɗanda Allah ya more su ko kuma suna da kishin addini. Na'am. Wanda suka ba da kuɗaɗe ba ƙaramin kuɗi ba aka gina kyauta. Na'am. Suka ba da nasu goyon baya. Na'am. Wanda yawanci mutum ya yi irin wannan bai so ma a ambaci sunan shi. To fa. Ya bayar ne ya tafi saboda Allah. Saboda haka ba sai ma an ambaci sunansa cewa shi kiristocin ma baya so masu sani domin shi ya yi ne saboda ya yi imani da addininsa saboda yana yi wa addininsa gudunmawa. Ganin kwazon da nake yi ina kawo mutane shine waɗannan aka samu wani daga cikinsu wanda yana da babban matsayi a gwamnati ya ba da wannan goyon baya na gina ni da shi muka yi magana baki da baki wanda a takaice ma gwamna ne a lokacin ya bayar da gini aka je aka gina wannan guri har ma da motar hawa wadda kudinta miliyan 7,700,000 ne a wancan lokacin wanda a yanzu za ta kai 20 miliyan so ya bani ita kyauta nake aiki da ita so a zahirin gaskiya a cikinsu da yawa akwai masu kishin addininsu masu kokari su ga cewa lalle sun yi wa Allah aiki da dukkan zuciyarsu da gaskiya da zuciya daya shi ne dalilin ma da yasa ni na zaɓi in yi waɗannan 'yan bayanai kuma in ci gaba da yin irin waɗannan bayanai domin su ɗin ma su je su karanta su ga abin da ake faɗa din ba wai kage ne nake yi ko batawa nake yi ba a'a abin da alƙur'ani ya faɗa shi ne gashi kuma Bible din ya faɗa kamar yanzu misali inda muka yi bayani din nan da cewa Allah ba shi da ɗa. Isa ɗan Maryamu ne to kaga gashi kuma a Bible ya rubuta cewa Isa ɗan Maryamu ne kuma gashi a Qur'ani. Gaskiya. Shugaban a rinjayar da mutum a ce kuma Allah uku ne kuma ga Bible kuma yana cewa a'a Allah ɗaya ne. To duk irin wannan shine muke ta kokari mu taimaka musu su ma kamar da suka taimake mu zuciyarsu ɗaya. Suke da cewa lalle wannan addinin su ne. So ɗaukan karatun yara kuma ni dama akwai manyan mutane kamar yadda ka sani waɗanda Allah ya haɗa ni da su a cikin wannan tafiya kiristoci ne kan tura mun yan kuɗaɗe in biya wa ‘ya'yana makaranta kyauta daga zuciyarsu
wannan gaskiya Allah ya haɗa ni da su da yawa. Wannan shi sai kuma abincin da mun kawo mutane muna karantar da su tun da zama suke mu a wurinmu idan mutum ya zo ya zama Kirista misali musulmi ne in ya zo ya shiga addinin Kirista za mu ajiye shi ne a kula da shi ba zai fita ba ma handset din shi ma zai ajiye ta saboda kar ta dauke masa hankali littafin kawai zai dinga karantawa da daddare da safe da rana akwai malamin da zai zo ya masa koyarwa safe da wanda zai masa na dare da wanda zai mishi na rana da abincin safe da na dare da na rana duk wannan da churches da kuma mutane individual waɗanda suke da suke da kishin addininsu kan ba da kudade makudai masu yawa don a sai kayan abincin ma wani lokaci na shekara guda ma a ajiye duk abin da ake bukata har ma wasu likitoci sukan ba da kansu domin su zo su duba waɗannan mutane wanda ba shi da lafiya su ba shi magunguna su treatin nasu kyauta saboda suna kishin addininsu har ga Allah. Masha Allah. Wannan shi ne ya takaice. To alhamdulillah a wannan bayani masha Allah ya fito da abubuwa fili sai dan wani karamin bayani a takaice da nake nema daga gare ka shine akan wato fita waje. Ban sani ba ko ka taba fita wata ƙasa? A takaice irin wannan yakan faru idan kamar za a fita babban wa'azi na ƙasa. Muna da ƙungiyoyi na fita wa'azi wato na ɗariku daban-daban kamar su kokin su angilikan su roman su ekwa da sauransu. So missionaries sukan zo kamar shekarun da suka wuce mun je Kamaru sau biyu na jin mun tafi da bus ne wannan. Mun tafi da motoci guda 260 bus. Muka je taro muka yi wa'azi na daga cikin masu shugabanni wanda suka yi wa'azi a wurin. Sannan muka sake komawa Ghana. Muka kuma je Nijar. Sannan kuma kamar kasashe masu nisa mun je Rwanda. Mun je su wannan Ethiopia. Waɗannan ina jin su ne kasashen da dai Allah ya sa na taka. Amma muna da shirye-shiryen zuwa Sudan, su Egypt. Don akwai Larabawa waɗanda suka zama Kirista da dama a can, wanda wani yake musu koyarwa a can. So akwai shiri dama da muke da shi na kyakkyawan relationship domin mu haɗu da shi a ga ƙara masa wasu hikimomi wannan ni Allah ya bani domin yadda zai iya ya karantar da waɗannan larabawa su sake samun karfin gwiwa. So amma dai Allah bai yi na je ba kuma sai wannan waƙiya ta faru. Alhamdulillah ai abu mai kyau ne ba waƙiya ba kenan. Wannan nasara. Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Wacce ce waƙiya na'am alhamdulillah. To alhamdulillah Isra'ila ma ba a je ba? Na je kasar Isra'ila ita kuma mun je ne dama pilgrimage kasan. An je hajji kenan. Yawa hajji kenan so shi ma yana gida wani ya dau nauyi. Wanda shi ma ya ce da Allah ba sai an ce shi ne yayi ba yayi wannan saboda Allah. So ina gida ya kawo takardar zuwa hajji na kasar Isra'ila. Muka je su Jericho su Antakiya. So kasan garuruwa na su Baitul Lahami. Su Baitul Lahami. Su Sekar. Yawa duka dai. Duk bangarorin nan na Jerusalem. Su Galili. Duk na yi su Jordan ma watakila. Jordan har ma Ninaba. Har Ninaba ma. Garin Annabi Yunusa. Yawa da kuma inda kifi haɗe Yunusa ba. Ya wurin har an yi hoton nan kama da Jofa kenan. Yawa. Sannan sai wannan ƙasa ta Annabi Lut. Sodom da Gomorrah. Sodom and Gomorrah. Nan ne ai Dead Sea din. Dead Sea nan wajen Jordan ne.
wanda ya je mun yi wancan zagaye mun dawo mun ga abubuwa mun shiga masallacin to amma abin da ya faru a can din ka san masallacin an raba biyu akwai gefen yahudawa da gefen musulmai gaskiya ne ainihin main masallacin kudus din musulmai ne kawai suke sallah a ciki gaskiya ne kirista baya shiga ba yahudi baya shiga gaskiya kuma yahudawa suna ta bayan katanga inda suke zuwa suna addu'o'i wajen wailing wall din nan suna ta yawa suna ta wannan amma ni Allah ya bani zarafi da yake tunda na riga na san Islama sai na yi alwala na shiga masallacin straight kawai masha Allah abokan tafiya suna waje su suna kallo na shiga masallaci na yi nafila raka'a biyu na roki Allah cewa ubangiji idan wannan ce hanyar da nake kanta ka kara dawamar da ni kanta Allah kuma Islama ce gaskiya kamar da ni Islama ta shine addu'a da dai a masallacin Kudus masha Allah can na je Saudiya kuma na yi sallah a harami nan ma na roki Allah ya tabbatar da ni ne akan addinin sa na gaskiya ainihin shi dama ne da kishin addinin ta shi Allahu akbar kuma yanzu addinin za mu ci gaba da yawa aiki na san za a ta samun kalubale iri Allahu akbar domin gaskiya tun yanzu ma challenges dai ga sanan dai ana fara fuskantar su da masu kiraye da masu turo messages gashi nan dai so amma dai na tabbata Allah zai zama da sama insha Allah to masha Allah alhamdulillah wannan bayanai ne masu ratsa zuciya musamman in mutum yana kan gaskiya to ko da mutum yana wani abu na ɓata ba a san ransa ba ko kuma ba da ilimi ba to insha Allah zai dawo da shi kan gaskiyan nan shine ma Allah yake cewa a cikin sura ta 65 aya ta 5 Allah yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wanda ya ji tsoron Allah ko ba a musulunci yake ba ya san Allah ɗaya ne kuma yake jin tsoron Allah yake neman hanyar Allah to Allah zai ba shi mafita da fatan Allah ya ba mu mafita a rayuwarmu ta duniya da ta lahira kuma Allah ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta ya ganar da mu ƙarya ya ba mu ikon kauce mata kuma ya ganar da sauran 'yan uwa masu rabo masu son gaskiya da ma wanda ba sa son gaskiya Allah ka shirye su dawo kan gaskiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh